malam yace wa amma ghairu jaizin fa huwa, amma kaga wanda haramun ne aikata shi bai halatta ba a yi shine waslu akhir surati bil basmalati faqat, shine ka hada ayar karshe ta karshen surar da ka kare da bismillah kuma ka tsaya, shine ka wadi ayar karshe ta surar da ka kare ka ki ajalin washi ka yi bismillah, wai sai da kai bismillah sannan ka ajalin washi sai kuma ka fara farkon sura. Shi aka san wannan ne. Misali aka ce minal jinnati wan nasi bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq, bai halatta ba. Me yasa malaman da suka ce yuhimu an yakuna min akhir sura, ai in ka hada ayat karshe da sura da ta kare da bismillah sabuwar sura, ayat tambaya nan shine bismillah wannan ta farkon sabuwar sura ce da za ka fara ko kuma wannan bismillah din ayar ƙarshe ce ta sura da ka kare? Kai da kanka an tambaye ka sai ka rikice saboda ka takula, ka wani ayar ƙarshe ta sura ka yi bismillah kuma wani kare. Inda ma misali da kawai da ayar ƙarshen ƙarewa kai da kai bismillah sai ka fara sabon sura, wai da kawai da ayar ƙarshen sai ka ki ƙarewa sai ka da bismillah ta sabon sura gaba, kenan sai dai ka zaba ko ka haɗi ayar ƙarshen ka ƙyalewarka ka fara bismillah ta sabon sura daban, ko kuma kai ka ainihin faɗi ƙarshen sura ka tsaya ka yi bismillah ka fara sabon sura. Amma in faɗi ayar ƙarshe ta sura da na ƙare kuma in gama ta da bismillah kuma in tsaya, haramun ne. Sai dai sharaɗi kai in tsaya in na bismillah din, misali in faɗi ayar ƙarshe din kan ajalin fashi, in waɗi bismillah ta gaban surar kan ajalin fashi ko an fara kan ajalin fashi, amma in faɗi ayar ƙarshe in ke tsayawa sai bismillah sabon sura akan ta zan tsaya, tambaya to wannan bismillah din ta farkon sura da zan fara ce ko ayar ƙarshe ta sura da na ƙare? Kaga akwai confusion. Da haka shine wasu akhir sura bil basmala, ka waɗi ƙarshen aya ta sura da ka ƙare da bismillah a tare, kuma wani warkon sura za ka fara saka shi da babbi halatta ba. Shi ne ya bayyana muku aikace minal jinnati wan nasi bismillahir rahmanir rahim, wannan bai halatta ba. To bismillah ta ina ce? An gane ko? To wannan su ne guda uku muka ce ba su halatta ba, guda uku muka ce sun halatta, wannan ɗaya muka ce bai halatta ba, shine ka faɗi ƙarshen sura da sabon bismillah. Ina fatan gane in darasin namu ne yau ku huta, sati an ba kowa aiki. Insha Allah da gama darasi na gaba za mu ga wani abin daban kuma zan bada exercise insha Allah. Wannan dai kamar da bidiyon baya, in baka gane ba bidiyo naka ne a salularka, wa zai kwace maka me da bidiyon ba haka gane insha Allah. Wannan karatu ne mai muhimmanci. Allah sa ba gane mu gama darasi na gaba.